Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jami'an rundunar 'yan sanda sun cafke wani ɗan jarida bisa zargin ɓata sunan hadimin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel dan na subscribe sannan kuma dan na kawo ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama tare da tsare wani ɗan jarida da ke Kano Ibrahim Ishaq dan uwan Rano. Rundunar 'yan sandan ta tsare shi ne bayan wani korafi da aka ce babban hadimin gwamnan Kano kan al'amuran fadar gwamnati Abdullahi Ibrahim Rogo ya shigar a kansa. Jaridan ta bayyana cewa an kama dan uwa Rano ne a ranar Asabar a ofishinsa da ke cikin birnin Kano. Shaidu sun ce jami'an 'yan sandan daga hedikwatar shiya ta ɗaya sun kama shi ne ba tare da gabatar takardar izinin cafke shi ba. An kama dan jaridan bisa zargin bata suna da kuma wani shirin barkwanci mai suna Imalu da ake wasawa a tasharsa. A cikin shirin an yi ishara da wani daraktan al'amuran fadar gwamnati inda ake zargin yana karɓan rashawa don baiwa baki damar yin ganawa da gwamnan. Duk da cewa ba ambace su kai tsaye ba, Abdullahi Ibrahim Rogo ya shigar da korafi yana cewa shirin yana nufin tozarta shi. Dan uwa Rano ya tabbatar da cewa an yi masa tambayoyi ne kan shiri da kuma zargin gudanar da tashar talabijin ta yanar gizo ba tare da lasisi ba. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta shiya ta ɗaya CSP Bashir Muhammad ya tabbatar da kama ɗan jaridan kamar yadda rahoton jaridar Leadership ta tabbatar da labarin. AIG Ahmed Garba ya umarci a gayyaci ɗan jaridan domin bincike. Bayan cikakken bincike, idan aka same shi da laifi za a gurfanar da shi gaban kotu, in ji CSP Bashir Muhammad. Ya kara da cewa rundunar 'yan sandan ta shiya ta ɗaya za ta bi doka da gaskiya wajen gudanar da bincike, kuma za ta tabbatar da cewa an gudanar da shi cikin adalci tare da bayyana wa jama'a sakamakon abin da aka samu. Sai dai Rogo, wadda aka zarge shi, ya shigar da korafin yana fuskantar bincike daga hukumar EFCC da ICPC bisa zargin almundahana naira biliyan 6.5 wadda ake zargin da aikata ta hannun wasu wakilai tsakanin Nuwamban 2023 zuwa Fabrairu 2025. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.